إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا شين درسينا 80 دبيار فكرتو دمتي قبات الروار littafin sharh sunna na al-imam al-barbahari muna roƙon Allah madaukake ya masa rahma. A yau za mu karanta masala ta 121 shafi na 314 insha Allah. Wannan masala tana ɗauke da bayani akan fitinar da ta auku a tsakanin sahabban annabi Muhammad. Qala al-mu'allif rahimahullah ne littafi, Allah madaukake ya masa rahama, ya ce wal kaffu, kuma wajibi ne ka kame bakinka, wajibi ne ga musulmi ya kame bakinsa, an harbi aliyin, game da yakin da ya auku a tsakanin sayyiduna Ali bin Abi Talib wa Muawiyata, da kuma Muawiya wa Aishata, da kuma Aisha wa Talhata, da Talha bin Ubaidillah wa Zubairi, da kuma Zubair bin Al-Awwam rahimahumullahu ajma'in, Allah madaukake ya musu rahama baki ɗayansu. Wa man kana ma'ahum, da ma wanda ya kasance yana tare da su. Idan aka ce al-kaffu, ka kame bakinka, wal-kaffu an harbi aliyin, wannan ita ce aqidar ahlus sunna, wajibi ne ga musulmi ya kame bakinsa, ya tsare harshensa game da ƙorafi dangane da yakin da ya auku a tsakanin sahabban annabi Muhammad. Sayyiduna Ali bin Abi Talib, Muawiyata bin Abi Sufyan, Aishata matar manzon Allah, Talhata bin Ubaidillah da Zubair bin Al-Awwam, waɗannan manyan sahabbai ne. Allah madaukake ya musu rahama ya ce wala tukhasim fihim, kada ka yi jayayya game da waɗannan sahabbai. Wakil amrahum ila Allah tabaraka wa ta'ala, ka jingina al'amarinsu zuwa ga Allah, ka jingina al'amarin da ya auku a tsakaninsu zuwa ga Allah mai albarka da ɗaukaka. Fa inna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qala, yace saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iyyakum wa dhikra ashabi, ina gargaɗinku game da mummunan ambato ga sahabbaina. Idan aka ce dhikra ashabi, yana nufin mummunan ambato. Manzon Allah ya ce ku kiyaye mummunan ambato
game da sahabbaina wa ashari da surukaina wa akhtani da mazajan ya'yana wato da larabci kamar yadda ibnu asir ya faɗa a littafin an-nihayatu fi gharib al-hadis yana juz'i na biyu shafi na goma idan aka ce al-akhtanu min qibalin mar'ati mijin yarka shine ake kira al-khatil al-khatnu shine mijin yarka wal ahma'u min qibalir rajuli sannan matar danka to wadannan gefan shi ake kira da al-ahma'u sune ake ce ma al-hammu haka nan ko mahaifin mahaifin mijin yarka shi ma ana ce mar al-hammu to gaba dayan su ibnu al-asir yace kalmata as-sihru yajma'uhuma idan aka ce as-sihru ana nufin suriki ta kowane gefe saboda haka nan sai zamanto kamar ya ce ashari surukaina gaba daya sai ya ware wasu daga cikin surukan nasa ya ce wa akhtani da kuma mazajan yarana saboda haka yasa ake kiran sayyiduna Ali ibn Abi Talib khatnu rasulillah wato mijin yar manzon Allah zawju ibnatihi saboda yana auren Fatima yar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saboda haka kalmomi guda uku din nan za ka ringa samun su kusan dukkansu suna daukan ma'ana daya idan aka ce alhamu da kuma alkhatnu da as-sihru idan aka ce alkhatnu ana nufin mijin yarka alhamu shine matar wato matar danka idan aka ce as-sihru ana nufin surukinka kaga kenan ta kowane gefe idan aka ce suriki yana iya daukan ma'anar mijin yarka da kuma yana daukan ma'anar matar danka kalma ta as-sihru wato annabi sallallahu alaihi wasallam yayi gargadi yana cewa iyyakum ku kiyaye ina gargadin ku wa dhikra ashabi game da mummunan ambato ga sahabbaina wa ashari da surukaina wa akhtani da kuma mazajan yarana sune akhtani kamar yadda muka ce al-khatnu shine zawju ibnatihi sallallahu alaihi wa sallam ya kawo hadisi guda wanda yake kafa hujja da shi akan cewa ba daidai bane kai mummunan ambato game da sahabin manzon Allah wa qawluhu da kuma cewar annabi sallallahu alaihi wa sallam inna Allah tabaraka wa ta'ala lalle Allah mai albarka da daukaka nabara ila ahli badrin ya kalli waɗanda suka tafi yakin badar fa qala sai Allah madaukaki yace i'malu ma shi'tum ku aikata abin da kuka ga dama fa inni qad ghafartu lakum saboda na gafarta muku Allah madaukaki ya ce ma duk wani sahabi da ya samu halattar yakin badar Allah madaukaki ya ce kana iya aikata abin da kaga dama saboda ko na gafarta maka to idan aka samu waɗannan hadisai guda biyu kaga suna hana dukkan musulmi yayi mummunan ambato game da sahabin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan mas'ala tana buƙatar bayanin al'amura guda uku abu na farko hadisin da ya kawo da fari shine iyyakum wa dhikra ashabi wannan hadisin bai inganta daga manzon Allah wato an samu hadisi daga Sahal bin Sa'd as-Sa'idi shi Sahal bin Sa'd sahabin annabi Muhammad ne shine mutum na ƙarshe wanda ya rasu a garin Madina daga cikin sahabban manzon Allah akhiru man mata bil madinati min as-sahaba sahabin annabi Muhammad na ƙarshe wanda ya rasu a garin Madina kuma mahaifinsa ma sahabin manzon Allah sannan Sahal bin Sa'd yana cikin sahabbai waɗanda sun samu shekaru fiye da 100 a duniya kafin Allah ya karbe su yana ba da labari yace lamma qadima an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam al-madinata min hajjatil wada'
A lokacin da Annabi Muhammad ya tafi aikin hajji na ban kwana, an gama aikin hajji. Da ya dawo, a lokacin da ya iso garin Madina, sa'idal minbara, sai ya hau kan minbari. Ya hau kan minbari ya yi masahabbansa huduba, fa hamidallah wa asna alai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi godiya ga Allah. Yayyabo ga Allah subhanahu wa ta'ala, thumma qala, sannan sai annabi ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna aba bakarin lam yasu'uni qattu, lallai sayyiduna abu bakar bai taɓa ɓata min rai ba. Kalmar da ta fara fitowa daga bakin manzon Allah, lallai sayyiduna abu bakar bai taɓa ɓata min rai ba. Sai ya ce, fa'arifu lahu bidhalika, ku san da wannan ga sayyiduna Abu Bakar. Ya sake cewa, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inni radin an Abi Bakarin, ni na yarda da Abu Bakar, wa Umara, na yarda da sayyiduna Umar, wa Usmana, na yarda da sayyiduna Usman, wa Aliyin, na yarda da sayyiduna Ali bin Abi Talib, wa Talhata da Talha bin Ubaidillah, wa Zubairi bin Al-Awwam, wa Sa'ad bin Abi Waqas, wa Abdurrahman bin Auf. Manzo Allah ya jera waɗannan sahabbai ya ce, na yarda da su. Sai ya ce, wal muhajirin al-awwalina radin, waɗanda suka yi hijira na farko su ma na yarda da su. Sai manzo Allah ya ce, fa'arafu zalika lahum, ku san da wannan gare su. Sai sake cewa, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ihfaduni fi ashabi, ku tsare ni ta hanyar tsare sahabbaina. Wato idan ka tsare sahabi manzon Allah kamar ka tsare Annabi Muhammad, ku tsare ni ta hanyar tsaron sahabbaina, wa ashari da surukaina, wa akhtani da mazajen ƴaƴana. To kaga kenan asalin inda shi malamin nan ya ɗauko wannan hadisin kenan. Wannan huduba ta manzon Allah a lokacin da ya dawo daga hajjin ban kwana. To sai manzon Allah ya ce, la yatlubannakum Allahu bi mazlamati ahadin minhum, kar ku yarda a lahira Allah madaukaki ya neme ku da cewar kun cuci wani daga cikin waɗannan. Ihfaduni, ya ce ku kiyaye ni, ayyuhan nasu, ya ku mutane, wa idha mata ahadun minhum, idan ɗaya daga cikinsu ya rasu, faqulu fihi khairan, sai ku faɗi alkhairi game da shi. Wannan hadisin yana al-Mu'jam al-Kabir, littafin al-Imam al-Tabarani. Amma malaman hadisi suna cewa isnadinsa yana da rauni, yana silsilatu da'ifa, hadisi na 3237. To daga wannan hadisin ne al-Imam al-Barbahari ya ciro wannan kalmar da ya saka a cikin wannan matsala ɗin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ayyuhan nasu ihfaduni fi ashabi wa ashari wa aktani, shine ya ce, iyyakum wa dhikr ashabi wa ashari wa akhtani, kamar ya kawo hadisin ar-riwayatu bil ma'na, Allah ya mishi rahma. Sannan akwai wata riwaya da al-Imam al-Tabarani ya sake kawo ba, hadisin iyabu al-ansari, shima kanat lahu suhba, yana cikin sahabban manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ihfaduni fi ashabi, ku tsare ni ta hanyar tsaron sahabbaina, wa ashari da surukaina, faman hafizani fihim hafizahu Allahu fi dunya wal akhirah, wanda ya tsare min waɗannan, wanda ya tsare min sahabbai, ya tsare min surukaina, to Allah zai tsare shi a duniya da lahira. Wa man lam yahfazni fihim, wanda bai tsare min su ba, takhalla Allahu anhu, to Allah zai fita harkansa. Wa man takhalla Allahu min, wanda duk Allah ya fita harkansa, aw shaka an ya'khudahu, to babu makawa, Allah zai kama shi. Ita ma wannan riwayar tana da rauni, tana silsilatu da'ifa, hadisi na 2104. To a hadisin da ya inganta, wanda ke kama da abin da shi malamin da yake kokarin tabbatar mana ta wajen tsauran sahabban Annabi Muhammad, shine hadisin da sayyiduna Umar da kansa ya ruwaito daga manzon Allah, sayyiduna Umar bin al-Khattab, Allah ya kara masa yarda. Manzon Allah ya ce, ihfaduni fi ashabi fa innahum khiyaru ummati,
manzon Allah ya ce ku tsare min sahabbai su ne mafi alkhairin al'ummata. Wannan ya tabbata daga bakin manzon Allah. Ku tsare sahabban Annabi Muhammad saboda sahabbai su ne mafi alkhairin al'ummar manzon Allah. Idan ana magana waɗanda suka fi alkhairi to babu shakka sahabban manzon Allah. Wato wannan ya samu tarihi, tarihin yana da tsawon gaske. Ko malaman tarihi duka sun kawo yana littafin Al-Bidayatu wa Nihaya na Ibn Kathir. Yana mujallal na 9 shafi na 656. A shekara ta 16 daga hijiran manzon Allah. Lokacin an riga an naɗa Sayyidina Umar shine shugaba a watan Rabi'ul Awwal. Abu Ubaida yana daga cikin komandojin yaƙi a zamanin Sayyidina Umar bin al-Khattab, Allah ya kara masa yarda. Abu Ubaida bin al-Jarrah, Allah ya kara masa yarda. Shi ya samu nasarar Damascus, ya karɓe birnin Damascus. Daga wannan lokaci wannan birni ya zama na musulmai. Abu Ubaida sahabin manzon Allah yana cikin mutane 10 da manzon Allah ya musu albishi da samun aljanna. To da ya ga Abu Ubaida da ya ga cewar ya samu nasarar Syria, kataba ila ahli Iliya yad'uhum ila Allah wa ila al-Islam, sai ya rubuta takarda ya aikawa mai kulawa mai tsaron wato birnin Kudus, ya aika masa. A lokacin birnin Kudus yana hannun Kiristoci, sai ya aika mai takarda yana kiransa zuwa ga addinin Musulunci. Au yabzuluna aljizya au yu'zanuna biharbin, ɗayan uku, ko dai su musulunta ko kuma su yarda za su kasance a ƙarƙashin mulkin Musulunci, don haka za su riƙa biyan haraji da ake kira aljizya, ko kuma na ukun shi ne su fito a gwabza yaƙi. Ɗayan uku, Abu Ubaida ya aika wannan wasiƙa zuwa ga Rumawa Kiristoci waɗanda suke kulawa da wato birnin Kudus. Fa abau an yujibu ila ma da'ahu ilai, sai waɗannan mutane da suke birnin Kudus Kiristocin suka ƙi yarda su amsa ɗaya daga cikin abubuwa guda uku ɗin nan. Fa rakiba ilaihi fi junudihi, saboda haka daga nan Damascus sai Abu Ubaida ya hau kan doki da sauran sojoji musulmai, suka isa Kudus suka yi mata ƙawanya. Wastaklafa ala Dimashq Sa'id ibn Zaid, don haka kafin ya bar Damascus sai ya naɗa shugaba shine Sa'id ibn Zaid, wanda shi ma yana cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da ya tafi Baitul Maqdis, summa hasara, ya yi mata ƙawanya saboda sun tabbata ba za su iya yaƙe shi ya ƙasa ba, don haka yasa ya yi maganin ƙawanya sai da aka samu watanni 6. Dayyaka alaihim hatta ajabu ila sulh, ƙarshe dai suka amsa cewa za su yi sulhu da Abu Ubaida bin al-Jarrah, bi sharti, amma sharadin shine shi babban kiristan da yake kulawa da Baitul Maqdis yace ga sharadi, an yaqdama ilaihim amirul mu'minin Umar bin al-Khattab, za su miƙa wannan birnin Kudus ga musulmi, amma sharadi sayyiduna Umar da kansa zai taso daga Madina, sai ya taho su da shi ne za su danka wa birnin Kudus gare shi, ba za su danka birnin Kudus ga Abu Ubaida bin al-Jarrah ba. Fa kataba ilaihi Abu Ubaida bizalika, saboda haka sai Abu Ubaida ya rubuta takarda ya aiko Madina ga sayyiduna Umar bin al-Khattab, Allah ya kara masa yarda. Da wasiƙa ta iso ga sayyiduna Umar, fastashara Umaru an-nas fi zalika, sayyiduna Umar sai ya kira manyan sahabbai ya nemi shawararsu, me kuke gani, ga abinda shugaban Baitul Maqdis ya aiko akan cewar ba zai danka masallacin Kudus ga musulmai ba, sai dai idan ni da kaina ne na tafi, wannan shine sharadi. Fa ashara Usman bin Affan bi Allah yarkaba ilayhi, sayyidina Usman ya ce ma sayyidina Umar kar ka tafi, liyakuna ahqara lahum wa argama li unufihim, ba wai saboda akwai wani makirci da suke wanda za su iya yi ba ne. Wato idan sayyidina Umar bai tafi ba, ya nuna musu
sun yi kaskanci wato busu kai a ce sayyidina Umar ya tashi daga Madina har ya tafi saboda su ba shi fahimtar sayyidina Usman kenan wato wannan shi zai gwada musu kaskancin su wa ashara Ali ibn Abi Talib bil masir ilayhi amma sayyidina Ali fa sai ya ce ma sayyidina Umar ni shawarata ya kamata ka tafi tunda an samu wasika daga Abu Ubaida ni shawarata ka tashi daga Madina ka je Baitul Maqdis ليكون أخف وطأة على المسلمين في حصارهم بينهم إذن كتفي كاكاكاو سوكي غا مسلمي سوجوج مسلمي دسكي كوانياما بيت المقدس عند أنسى موتا شدا فهوية ما قال علي سيدنا عمر سيد أو تشاورا سيدنا علي بن أبي طالب ولم يهوى ما قال عثمان بيت أو تشاورا سيدنا عثمان بن عفان وصار بالجيش نحوهم صبدك سيدنا عمر سيها دارن دنوني يبر مدينة يكام هنير بيت المقدس واستقلف على المدينة كافين يبر مدينة سيدشي سيدنا علي بن أبي طالب كين شوغبا واتو أمد دينا ينادى سيدنا علي أمد أي شيني شوغبا مسلمين كافين سيدنا عمر يداو وصار العباس بن عبد المطلب على مقدمته Abbas baffan manzon Allah yana da rai a wannan lokaci. Allah ya kara masa yarda. Abbas bin Abdul Muttalib baffan Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin yana da rai. Saboda haka yana ainihin cikin sojoji da suka yi tafiya da Sayyidina Umar. Yana gaba ana tafiya tare da shi. Don haka wannan ya samu labari mai tsawo saboda abubuwa muhimmai waɗanda suka auku a wannan tafiya. Daga cikin labarin da aka samu anna Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu rakiba min al-Madina ala farasin ya hau doki li yusri as-saira maimakon ya haura gumi saboda tafiyar tai sauri ba'da mastaklafa alaiha Ali ibn Abi Talib bayan ya shugabantar da sayyidina Ali ga Madina fasara hatta qadima al-Jabiya sayyidina Umar yana tafiya sai da ya iso Syria akwai wani guri da ake kiransa Aljabiya Aljabiya gurin yana nan har yanzu a wannan lokaci nan ne sansanin sojojin musulmai waɗanda suke kai hari sassan duniya shine babban sansani sayyidina Umar sai ya tafi wannan gurin fa nazala biha wa khataba bil Jabiya sayyidina Umar ya sauka a wannan sansani na sojojin musulmai din ya gabatar da huduba tawila hudubar tana da tsawo baliga kuma hudubar tana da tasiri hudubar tana gwada ilimin sayyidina Umar bin Khattab Allah ya kara masa yarda summa salaha Umar ahl al-Jabiya mutanen wannan guri dama sun riga sun ba da kai ga musulmai wa rahala ila baitul maqdis daga nan sayyidina Umar sai ya kama tahiya zuwa masallacin Qudus to akwai riwayar da Jabir bin Samura As-Suwa'i shi ma sahabi ne lahu suhba mashhura Jabir bin Samura yana daga cikin sahabban manzon Allah yana cikin waɗanda suke tare da sayyidina Umar a wannan tafiya yace khatabana Umar bin Biljabiya sayyidina Umar yayi mana huduba a wannan sansanin mayaka din fa kala sai yace inna rasulullahi kama fina misla makami fiku sayyidina Umar yace manzon Allah ya taba miƙewa a tsakanin mu sahabbai kamar yanda ni na miƙe a tsakanin ku a yanzu fa qala sai manzon Allah yace ihfazuni fi ashabi ku tsare ni game da sahabbaina ka duba inda sayyidina Umar yake gabatar da hudubar ba ma a Madina bane ya isa ya kusan isa birnin Damascus yace ga abin da manzon Allah ya faɗa mana ihfazuni fi ashabi ku tsare ni game da sahabbaina thumma alladhina yalunahu sai waɗanda suke bin bayan su thumma alladhina yalunahu sai waɗanda suka zo a bayan su kaga kenan ya kamata musulmi ya zama yana daraja sahabban annabi Muhammad sahabban manzon Allah sune makura baya ga daraja annabi Muhammad babu mutumin da ya kamata ka daraja shi kamar sahabinsa sai manzon Allah ya ce sai waɗanda suka biyo bayan sahabban manzon Allah darajar ta zama ita ce take bin bayan nasu manzon Allah ya ce thumma alladhina yalunahum sai waɗanda suka biyo bayan waɗancan
su ma a darajarsu. Kaga yanda annabi ya jera matakin farko sahabbansa, manzon Allah ya ce a tsare su, waɗanda suka biyo bayan sahabbai su ma a tsare su, waɗanda suka biyo bayan waɗancan su ma a tsare su. To sai annabi ya ce summa yafshul kazib, to bayan waɗannan ƙarya za ta yaɗu, hatta yashhadar rajulu wa ma yustashhadu, za a kai lokacin da mutum yake ba da shaida ba a nemi ya ba da shaida ba, wa yahlifu ya rantse, wa ma yustahlafu ba a nemi ya rantse ba. Za a kai lokacin da mutum yana magana yana rantsuwa babu wanda ya ce ka rantse. Wato wannan yake nuna maka a zamanin manzon Allah babu haka, amma a yanzu haka ka sani, za ka ga akwai mutumin da bai magana sai ya haɗa ta da rantsuwa. To annabi yana faɗin cewa wannan zai taho ne bayan zamunna masu albarka sun wuce. Allah ka tsare mu. Wannan hudu ba ta sayyiduna Umar kaɗan ce na gutsuro, tana sahihu sunan Ibn Majah hadisi na 1927, yana sahihu Jami'i Saghir hadisi 206. Akwai riwayar da ta zo manzon Allah sayyiduna Umar ya ce, manzon Allah ya ce mana usikum bi ashabi, ina muku wasiya game da sahabbaina, thumma alladhina yalunahu, thumma yafshul kazibu hatta yahlifar rajulu wala yustahlafu wa hatta yashhada wala yustashhadu alaykum bil jama'a. Sai manzon Allah ya ce ku zama su hada kai, wa iyyakum wal furqa, ku kiyaye rarrabuwa, fa inna shaytana ma al wahidi, shaytan yana kasancewa tare da mutum daya, wa huwa min al isnaini ab'adu, amma idan aka samu musulmi biyu a hade shaytan yafi tsoron su. Wato idan kai kadai ne shaytan yana rena ka saboda yana ganin zai yi nasara, amma idan ku biyu ne to kuna zama abin tsoro ga shaytan. Sai manzon Allah ya ce la yakhlu wanna rajulun bi imra'atin, kada mutun ya kebe da wata mace wacce ba tashi ba. Sai da manzon Allah ya faɗa sau uku salasa mirarin, la yakhlu wanna rajulun bi imra'atin. Sai manzon Allah ya ce duk sa'ilin da aka samu mutun ya kebe da wata mace, illa kana salisa huma shaytan, face na ukun su shine shaytan. Sai manzon Allah ya ce man arada buhubu hatan jannati, duk wanda ke son ya samu tsakiyar aljanna, falyalzamil jama'a, to ya riki jama'a waɗanda suke riko da tafarkin sahabban annabi Muhammad. Faman sarratu hasanatuhu, idan mutum kyakkyawan aikinsa yasa ya ji daɗi, idan ka tuna wani abu mai kyau da kai sai ka ji daɗi, wa sa'atu sayyi'atuhu, ka tuna wani abu mara kyau da kai sai ka ji ranka ya ɓaci. Manzon Allah ya ce fa dhalikal mu'min, to wannan mu'mini ne, duk sa'ilin da zaka tuna wani abu da ka taɓa yi mara kyau sai ka ji ranka ya ɓaci, ka tuna abu mai kyau da kai ka ji ranka ya yi maka daɗi. Manzon Allah ya ce wannan alamar imani. Wannan duk yana cikin hudubar sayyidina Umar, wannan kuma yana sahihu sunan at-Tirmidhi hadisi na 2165. Wato wani abin sha'awa game da sayyidina Umar, a lokacin da ya tafi Baitul Maqdis ya tarar da Kirista da suke shugabantar Baitul Maqdis, sun kori Yahudawa gaba ɗaya, ba su yadda wani Bayahude ya zauna a Baitul Maqdis ba, wannan birnin gaba ɗayanta. Amma sayyidina Umar da ya tafi ya ce duk inda Bayahude yake, in dai dama can a Baitul Maqdis yake dawo. Sai da aka samu Yahudawa gida wato mutum 80 waɗanda suka dawo Baitul Maqdis a dalilin sayyidina Umar. Amma in ka lura sai ka ga yanzu akasin haka ne, Yahudawan suke koran musulmai daga Baitul Maqdis. Sayyidina Umar ya nemi su dawo, ‘yan kasuwa Kiristoci, sayyidina Umar ya ce duk su dawo, kowa ya ci gaba da harkarsa. Allah ka samu iya koyi da su. Wannan shine abu na farko. Don haka abinda malamin nan ya kawo da cewar manzon Allah ya yi wasiyar a tsare sahabbai ya samu hadisi ingantacce babu shakka daga sayyidina Umar bin al-Khattab, Allah ya kara masa yarda. Abu na biyu, akwai dalilai waɗanda aka samu waɗanda suke haramta zagin sahabban annabi Muhammad. Banda wannan ma hadisin akwai dalilai da dama, don abinda manzon Allah yake nufi da cewa iyyakum wa dhikra ashabi, wato manzon Allah yana nufin ku kiyaye mummunan ambato ga sahabbaina, mummunan ambato koda ba zagi bane. Nassi na Alƙur'ani hujja ta farko, Alƙur'ani ya tabbatar mana wannan bai dace ba. A suratul Ahzabi aya ta 58,
والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا واسما مبينا duk wadanda suke aibanta mu'minai maza da mata ba tare da sun aikata wani abu ba wadannan sun dauki babban laifi a wajen Allah ai kaga kenan babban laifi ne idan aka ce mu'minai daraja ta farko sune sahabban manzon Allah duk wanda zai yi batanci ga sahabin annabi Muhammad babu shakka yayi babban aiki wanda zai kare kansa a ranar tashin kiyama Allah shi kare mu na biyu akwai hadisin Abu Sa'id al-Khudri Abu Sa'id al-Khudri yace kana baina Khalid bin al-Walid wa baina Abdurrahman bin Auf shay'un fasabbahu Khalid lokacin manzon Allah yana da rai an taba samu rikici a tsakanin Khalid da Abdurrahman bin Auf Abdurrahman bin Auf yana cikin wadanda Annabi Muhammad ya musu albishi da samu aljanna suna da rai to lokacin da sabani ya shiga tsakanin su sai Khalid ya zage shi kaga dai dukkan su sahabbai ne dukkansu sahabbai ne Khalid sahabi ne Abdurrahman bin Auf sahabi ne kuma dukkansu almuhajiruna ne kowannan su hijira yayi daga Makka zuwa Madina amma Abdurrahman bin Auf babu shakka ya riga Khalid musulunta da dadewa lokacin da Khalid ya zage shi sai manzon Allah ya ce la tasubbu ahadan min ashabi kaga kenan Khalid din ma sahabi ne amma manzon Allah yake cewa kar ku yadda ku zagi wani daga cikin sahabbaina kamar manzon Allah yana nufin kar ku yadda ku taba as-sabiquna al-awwaluna kaga kenan manzon Allah yana daraja sahabbai waɗanda suka fara karban musulunci manzon Allah ya ce fa inna ahadakum law anfaqa misla uhudin ma adraka mudda ahadihim wala nasifahu da a ce mutun zai ba da sadaka sadakar da ta kai girman dutsen Uhudu ladansa ba zai kai na sahabi da ya bayar da rabin mudun hatsi sadaka ba manzon Allah ya ce ma adraka mudda ahadihim wala nasifahu babu shakka kana iya wani aiki na lada wanda zaka samu lada fiye da wanda sahabi manzon Allah bai samu ba amma banda gefen sadaka zaka iya wani aiki na jiki ka samu lada mai girma ladan da wani sahabi bai samu irin shi ba amma tabbas banda gefen sadaka manzon Allah ya ce komai yawan sadakanka baka kai ladan sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saboda ayata alqur'ani la yastawi minkum man anfaqa min qabl alfath wa qatal wanda ya bada sadaka inji Allah madaukaki a suratul hadid ayata 10 mutumin da ya bada sadaka min qabl alfath kafin a samu fathu makka kaga kenan yana cikin dadaddun sahabban manzon Allah wanda ya bada sadaka wa qatala ya samu damar yaki baya zama daidai da wanda ya bada sadaka a bayan fathu makka Allah madaukake ce ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatala ladan su yafi girma fiye da duk mutumin da ya bada sadaka a bayan fathu makka kaga dukkan mutun da muna zamani ne bayan fathu makka saboda haka Allah ya kasa musulmai kashi biyu da waɗanda suka karbi addinin musulunci qabla fathi makka da kuma waɗanda suka karbi addinin musulunci ba'da fathi makka Allah madaukake yace ladan su ba ɗaya bane ko da dai kowa zai samu lada bisa aikin alkhairi da ya gabatar wannan hadisin na Abu Sa'id al-Khudri yana sahihu Muslim babu tahrimi sabbi sahaba akwai babi musamman da al-Imam Muslim yayi wanda yake nuna haramcin zagin sahabban manzon Allah shine ya kawo hadisi na 2541 mutum na uku shine Abu Huraira Allah ya kara masa yarda shi ma ya rawaito hadisin manzon Allah da yake kama da haka manzon Allah ya ce la tasubbu ashabi la tasubbu ashabi sai dai faɗa sau biyu kada ku zagi sahabbaina kada ku zagi sahabbaina fa wallazi nafsi biyadihi na rantse muku da wanda rayuwata ke hannunsa law anna ahadakum anfaqa misla uhudin zahaban a riwayar Abu Huraira manzon Allah yace da dai mutun zai bada sadaka na zinari wanda bai taho ta riwayar Abu Sa'id al-Khudri ba ka bada zinari sadaka girman sa ya kai dutsen Uhud ma adraka mudda ahadihim wala nasifahu
ladanka bai kai mudu ɗaya na hatsi da sahabi ya bayar sadaka ba, ba zai ma kai rabinsa ba, ije annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ma hadisin Abu Huraira yana babi guda, al-Imamu Muslim ya kawo shi, shine hadisi na 2540, shine farko kafin hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Mutum na uku ita ce Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta ce qala rasulullah, manzon Allah ya ce la tasubbu ashabi, kada ku zagi sahabbaina, la'ana Allahu man sabba ashabi, Allah ka la'anci wanda ya zagi sahabbaina. Hadisin Aisha yana al-Mu'jamul Awsat da kuma al-Mu'jamul Kabir na al-Imam Tabarani, kuma hadisin yana da kyau kamar yadda ya zo a cikin Majma'u Zawaid na al-Imam al-Haisim. Mutum na biyar Abdullah ibn Umar, shi ma sahabi ne, Allah ya ƙara masa yarda. Anin nabi sallallahu alaihi wa sallama kala, annabi ya ce la'ana Allahu man sabba ashabi, Allah ka la'anci wanda ya zagi sahabbaina. Hadisin Abdullah ibn Umar shi ma yana al-Mu'jamul Kabir. Mutum na shida Abdullah ibn Abbas, Allah ya ƙara masa yarda da mahaifinsa, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce man sabba ashabi, wanda ya zagi sahabbaina, fa'alaihi la'natullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in, tsinuwar Allah da ta mala'iku da ta mutane baki daya ta tabbata a kansa. Shi ma hadisin sa yana al-Mu'jamul Kabir wa huwa hasanun bi majmu'i turuqihi, saboda haka in ka dubi silsilatu sahiha hadisi na 2340 zaka ga waɗannan hadisai babu shakka isnadin su yana da kyau. Mutum na bakwai shine har yanzu Abu Sa'id al-Khudri, wanda akwai riwayar sa da al-Imam al-Hakim ya kawo, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse muku da wanda raina ke hannunsa, la yabghuduna ahlal baiti ahadun illa adkhalahu Allahu an-nar, babu mutumin da zai kimu, babu wanda zai ki iyalan gidan manzon Allah face sai ya shiga wuta. Inji manzon Allah, duk wanda ya ki iyalan manzon Allah to makomar sauta ne. To in ka dubi waɗannan hadisan sai ka ga sun dace da abin da al-Imam al-Barbahari yake tabbatar mana, saboda yana da hadarin gaske, akwai tsinuwar Allah wanda annabi Muhammad ya tabbatar akan wanda ya zagi sahabbansa. Idan aka ce sahabbai, ya hada da matan annabi da yaransa da kuma surukansa, amma duk da haka sai aka samu hadisin da manzon Allah ya ware, hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Manzon Allah ya ce duk wanda ya ki a zuciyarka ka ji ba ka son iyalan manzon Allah, la yabghuduna ahlal baiti ahadun illa adkhalahu Allahu an-nar, duk mutumin da ya ji baya son iyalan manzon Allah, to wannan mutumin babu ko shakka sai Allah ya sa shi a wuta. Hadisin yana al-Mustadrak al-Imam al-Hakim, yana silsilatu sahiha, hadisi na 2488. To kaga ya tabbata cewa kar ka yadda a samu a zuciyarka akwai kin sahabin annabi Muhammad, kar ka yadda a zuciyarka a samu akwai kin wani daga cikin iyalan manzon Allah. Iyayya ga iyalin annabi Muhammad babu shakka hadari ne, iyayya ga wani sahabi na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam babu shakka hadari ne, yana daga cikin abin da annabi ya hana tun yana da rai, manzon Allah ya hana. Akwai hadisin Abu Zar al-Ghifari wanda su sahabbai sun sani, saboda haka yasa sayyiduna Umar ya gabatar da wannan huduba da ya tafi kasar Syria, da yake ba kasar Larabawa bace, ba ainihin Madina da ya sani ya saba bane. A lokacin da sayyiduna Umar ya tafi yankin Syria wanda ya hada da baki, akwai mutane baki waɗanda ba su san al'amarin musulunci ba, ya zama yana daga cikin abin da sayyiduna Umar ya gabatar da huduba gare su, ku kiyaye kiyayya ga sahabban manzon Allah. Abu Zar al-Ghifari yace kharaja rasulullahi ala ashabihi, akwai lokacin da manzon Allah ya fito ga sahabbai, ya fito daga cikin gida, wa hum yatazakaruna shay'an min al-qadari, sai samu sahabbai suna muhawara akan qaddara, qaddara wato abin da Allah ya riga ya hukunta zai auku sai ya auku, sai samu sahabbai suna muhawara akan ta,
فخرج مغضبا كانما فوقئ في وجهه حب الرمان manzon Allah ya fito yana cikin fushi da bacin rai fuskar sa har launin ta canza da kaga fuskar manzon Allah ka san annabi ransa ya bace fa kala sai manzon Allah yace abi hadha umirtu yanzu wannan shine umarnin da Allah ya muku awama nuhitum an hadha ashe ba a hana ku jayayya game da wannan ba sai manzon Allah yace inna ma halakatil umam qablakum fi hadha abinda ya halaka al'ummomi da suka zo kafin ku saboda muhawara ne akan kaddara sai manzon Allah ya gaya musu yace idza zukiral qadaru fa amsiku da zaran an kawo maganan kaddara kai musulmi ka kame bakinka idan aka taba maganan kaddara ka kame bakinka saboda al'amarin kaddara sirri ne na Allah tabaraka wa ta'ala babu wanda ya san wannan sirri sai Allah saboda ka ba bayanin da zakai abinda ya tabbata shine dole musulmi ya yi imani da kaddara khairihi wa sharrihi alkhairin sa da sharrin sa da zaran an yi magana akan kaddara to kar a shiga a tattauna al'amarin ta manzon Allah ya ce fa amsiku na farko kenan na biyu wa idza zukira ashabi fa amsiku da zaran an kira sunan sahabbaina to ku kame bakunan ku inji manzon Allah wa idza zukiratin nujum idan aka ambaci taurari fa amsiku ku kame bakunan ku kaga abubuwa guda uku annabi ya hada a lokaci guda kuma wannan ba wai Abu Zar al-Ghifari kadai ba an samu hadisin Sauban Sa'ad bin Abi Waqqas Abu Huraira Abdullah bin Umar Ubayd bin Abdul Ghaffar maula an-nabi sallallahu alaihi wasallam sannan akwai riwaya ta Abdullah bin Mas'ud in ka dubi Fathul Bari na Ibn Hajar a mujallal na 11 shafin 477 ya kawo misalai game da tsawatarwar da annabi yayi a game da tattauna al'amarin sahabban annabi Muhammad abinda ya zamanto na sabani da ya auku a tsakanin su ba karamin kuskure bane hadisin yana silsilatu sahiha hadisin 34 hadisin Abu Fatawa yana mujallal na 1250 yana cewa wa min usuli ahli sunnati wal jama'a yana daga asali abinda aqidar ahli sunnah ta tabbata akai wajibi ne musulmi ya san da wannan asali abinda aqidar ahli sunnah ta tabbata akai salamatu qulubihim wa alsinatihim li ashabi rasulillah zuciyarka ta kubuta game da sahabban manzon Allah harshenka ya kubuta game da sahabban manzon Allah kama wasafahum Allah bihi wannan shine umarnin Allah a suratul hashr ayat 10 walladina ja'u min ba'dihim wadanda suka zo a bayan su sahabbai kenan يقولون سنة ربنا اغفر لنا يا الله كغافر تامنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان الله كغافر تاما ينقوم ودن دسو رقام إيمان سواء يسك رقام إيمان سوني صحابة من قام الله هذا أن آية جتاء القرآن الله كي كرن تدمو أبن تيدا جيغ مسلمي كينا كي مكانك الدعاء الله كغافر تامك كروك ومكباتا سوما غافر الله wala taj'al fi qulubina ghillan Allah karkasa a samu kiyayya a zukatanmu karkasa a samu wani wato kunci a cikin zukatanmu lil ladina amanu ga wadanda suka yi imani rabbana ya Allah innaka ra'ufur rahim lalle kai mai jiki mai tausayi ne Allah kai mai jinkai ne ka duba inda Allah madaukake mai mai takalma ta rabbana rabbana an fara da ita kuma an kare da ita saboda ya nuna maka babban abin da ya kamata musulmi ya rike kenan ka rika addu'a Allah ya gafarta maka kuma Allah ya gafarta wa magabata wannan shine abin da Allah ya tabbatar mana yace wa ta'atun nabi kuma ya kamata mu yi ma annabi Muhammad biyayya ta ina ne za mu yi wa manzon Allah biyayya hadisai masu dimbin yawa kamar yadda muka karanta sun tabbatar annabi ya ce la tasubbu ashabi la tasubbu ashabi kada ku zagi sahabbaina ويقبلون ما جاء به الكتاب والسنه والاجماع يا كما تمكرت دوك ابين ده القران يزو ده شي ابين ده سنه ما زان الله تزو ده شي ابين ده فهمت المعلمي تهدو اكاي
min fadailihim wa maratibihim. Hadisai sun zo da bayanin falalan sahabban Annabi Muhammad, hadisai sun zo da bayanin martabobi a tsakanin sahabban manzon Allah. Wa hum ma'a dhalika la ya'taqiduna anna kulla wahidin min as-sahaba ma'sumun an kaba'iril ismi wa saghairi. Ahlus sunnah suna yadda da cewa sahabbai suna da daraja, amma ahlus sunnah ba sa daukan wani sahabi a matsayin ma'sum wanda baya aikata laifi a wajen Allah. Wato ahlus sunnah suna ganin babu mutane da darajar su ta kai ta sahabban Annabi Muhammad, amma kuma ahlus sunnah ba sa daukan wani akan cewa ba zai yi laifi ba in ba manzon Allah ba. Annabi Muhammad shine kadai ma'sumi, bal tajuzu alayhi al-dhunub fil jumla, suna iya laifi saboda mutane ne. Kamar da manzon Allah yake cewa kullu bani adama khata'un, komai addinin mutum ana iya samun shi yayi laifi, komai addininsa. Walahum min as-sawab wal fada'il, amma me ya kamata ka duba? Ka duba irin abinda suka riƙe, abinda suka samu na falala wanda sun tsere ma kowa. Alal misali, ana iya samun malami ya aikata wani abu na laifi, amma abinda za ka duba shi ne meye alkhairin da malamin ya gabatar a rayuwarsa. Wato wannan alkhairin shi za ka duba, ba laifinsa ba. Shi ne abinda Ibn Taymiyyah yake karantar da ma yujibu maghfirata ma yasduru min, wanda in ka dubi rayuwar sahabbai kai ka sani wannan hidima da suka yi musulunci kadai yana iya wajabta samun gafaran Allah tabaraka wa ta'ala gare su. In sadara hatta innahu yughfaru lakum min as-sayyi'ati ma la yughfaru liman ba'dahu, domin idan ma akwai waɗanda za a ba musu gafara, to babu shakka ba waɗanda suka fi cancantar samun gafaran Allah kamar sahabban Annabi Muhammad. Me ya dalili? Li'anna lakum min al-hasanati allati tahmu as-sayyi'ati, saboda suna da ayyuka masu kyau waɗanda suke iya goge laifukansu. Ma laysa liman ba'dahum, abubuwan da suka aikata wanda ya zo daga baya ba zai taɓa cin musu ba har abada. Yanzu duk ilimin da muke samu na addinin Allah muna samunsa ne ta hanyar sahabban manzon Allah. In ba dalilinsu ba, wallahi da ba mu san Allah ba, da ba mu san waye Annabi Muhammad ba. To idan ka duba, kamar yadda Allah Annabi yake cewa man da'a ila khairin, duk wanda ya kira wasu zuwa ga alkhairi yana samun lada gwargwadon yawan waɗanda suka yi aiki da wannan alkhairi. To sai ka kirga alkhairin da sahabban Annabi suke samu, yawan ladansu, bayan da za a yi a ce aikinsu ya zo daidai da nan. Wa qad sabata bi qawli rasulillah, ya tabbata Annabi da kansa ya ce innakum khairul qurun, manzon Allah ya ce dukkan ƙarnoni da aka yi a duniya babu ƙarni mafi alkhairi kamar ƙarnin sahabbansa. Wa innal mudda min ahadihim idha tasaddaqa bihi kana afdala min jabal uhudin zahaba, sahabi ya ɗauki mudu ɗaya na hatsi ya bayar sadaka, kai ka ba da zinari wanda girmansa ya kai dutsen Uhud sadaka, manzon Allah ya ce ladansa ya zinaka, saboda la'akari da cewar ya riga ka. Duk wanda aka ce ya riga ka karɓan addinin musulunci, to dole darajarsa ta dina ka. Aw ghufir lahu bi fadli sabiqati aw bi shafa'ati muhammadin, yace ka kaddara ma sun yi laifi. Idan sun yi laifi, in ka dubi ayyukan alkhairi da suka gabatar, ai Allah yana cewa innal hasanati yudhibna sayyi'ati, kyawawan ayyuka suna goge munana. Yace kai ko da ba su goge ba, ai ya tabbata cewa manzon Allah zai yi ceto a ranar tashin kiyama. To idan ko Annabi zai yi ceto, su waye waɗanda ya kamata manzon Allah ya fara cetonsu? Kai ka sani sahabbansa ne. To ta duk inda ka duba, kai ka sani sahabban manzon Allah darajarsu babu shakka ta fitan. Ya ce a wutu ne bala'in fi duniya, sannan tana yiwuwa ma idan sahabi ya aikata wani laifi, to daga baya Allah ya jarabce shi da wani bala'i. Bala'i kuwa yana zama kafara. Idan mutum Allah ya jarabce shi da wata cuta ko wata musiba a dalilinta, fa idan kana fi dhunubil muhaqqaqa, kasancewar ya aikata laifi musamman a kaddara ya yi laifi, saboda
saboda wata jarabawa da Allah ya masa yana iya gafarta mishi fa kayfa bil umuri allati kana fiha mustahidin bare kuma gaba daya babu wannan idan ana magana akan yaki da ya auku a tsakanin sahabban manzon Allah yaki ne da ya auku a dalilin kuskuren fahimta kowanne sahabi yayi yakin ne saboda riko da wata gaskiya da ya sani daga manzon Allah wannan shi ake cewa al-ijtihad don haka abinda manzon Allah ya faɗa shine in asabu in sun dace da gaskiya fa lahum ajran ladabini wa in ahtahu idan sun yi kuskure fa fa lahum ajrun wahidun har yanzu dai lada guda ne kaga kenan yaki suka yi da juna amma kowannensu ya samu lada a wajen Allah saboda duk mutumin da ya kuskure ta wajen fahimtarsa yana samun lada idan ka dace da gaskiya kuma ladan ka biyu ne haka manzon Allah ya faɗa shine yace to wannan kuwa abin ne wanda ya tabbata daga annabi Muhammad wal khata'u maghfurun lahum thumma al qadru alladhi yunkaru min fi'lihi ba'dhu qalilun nuzurun maghmurun bi jambi fadail al qawmi muhasibi idan ma kai la'akari da wasu abubuwa mara dadi wadanda suka auku ga sahabban manzon Allah in ka dubi alkhairin da suka gabatar sai ka ga cewar ai laifin nasu ma kadan ne ba a ma la'akari da shi min al-imani billahi wa rasulihi kai la'akari da cewar sahabbai suka fara imani da Allah su suka fara imani da manzon Allah wal jihadi fi sabilihi sahabbai su suka fara jihadi a hanyar Allah wal hijra sahabbai suka yi hijira suka bar garuruwansu suka bar iyalai suka kaura saboda kawai taimakon manzon Allah wan nusra suka bada agaji ga musulunci in ba dalilin sahabban manzon Allah ba wallahi da ni da kai da yanzu ba musulmai ba saboda dalilinsu musuluncin ya yado a duniya gaba ɗayansa yanzu ba misali muka bayar tun kafin sahabbai su ƙare har sun karɓa baitul maqdisi yanzu musulmai nawa suke duniya baitul maqdis a hannun waye mun iya karɓo shi to kaga kenan aikinsu ba a haɗa shi da nawa imaninsu ba a haɗa shi da nawa ƙoƙarin da suka yi ta wajen yaɗa ilimi Ibn Taymiyyah ya ce wal ilmin nafi wal amali salih yaɗa ilimi da aiki na ƙwarai idan ka auna sai kaga cewa babu mutanen da a tarihin musulunci waɗanda suka dace da irin wannan falala in banda sahabban manzon Allah shine yace wa man nazara fi siratil qaum bi ilmin wa basira Ibn Taymiyyah ya ce wallahi ka bi sahabban manzon Allah ɗaya bayan ɗaya ka dubi tarihin kowanne ka yi nazarinsa da basira da ilimi wa ma manna Allah bihi alaihi min alfada'il da irin falalar da Allah ya ba kowannensu alima yaqinan annahum khayrul khalqi ba'da al-anbiya'i ka dubi tarihin kowanne sahabi yace kayi wa Allah adalci ka dubi tarihin kowanne sahabi da irin falalar da Allah ya bashi yace ka dubi tarihin duniya kai ka sani in banda annabawa babu mutane masu darajar sahabban annabi Muhammad la kana wala yakun yace ba a taba yi ba kuma ba za a yi ba ba a taba samu ba la kana wala yakun mislu ba a taba samu irin su ba kuma ba za a samu kamar su ba wa annahum humus safwatu lil quruni hadhihi al umma allati hiya khayrul umam idan ana maganar mafi alkhairin al'umomi Allah da kansa a cikin alqur'ani yace su ne al'ummar annabi Muhammad wa akramuha ala Allah tabaraka wa ta'ala su ne mafi daraja a wajen Allah don haka tunda Allah ya halicci duniya banda annabawan Allah ba a taba samun mutane irin sahabban annabi Muhammad ba a taba samu ba kuma wallahi sai dai mutum in bai karanta tarihi ba ka karanta tarihi ka san waɗannan mutane zaɓin Allah tabaraka wa ta'ala ne kadai to sannan in ka dawo ma ka dubi rigimar da ta auku a tsakanin sahabbai akwai tabi'in da ake kiransa Muhammad bin Sirin Allah ya mishi rahama Muhammad bin Sirin babban tabi'i ne shine wanda ya wanke gawar Anas bin Malik shi ya wanke gawar sahabin manzon Allah Anas bin Malik Allah ya kara masa yarda yana ba da labari yace hajjatul fitna a lokacin da Allah ya jarumci sahabbai da wannan fitina
da aka samu yaki a tsakanin waɗannan sahabbai. Wa ashabu rasulillahi asharatu alafi ya ce sauran sahabbai da suke da rai sun kai mutum 10,000 a lokacin da rikici ya auku tsakanin sahabban annabi Muhammad. Sahabbai gaba ɗaya da suke da rai, inji Muhammad bin Sirin tabi'i ne, ya ce sun kai 10,000. Ka san ko nawa ne suka shiga wannan rikici? Ya ce fama habara minhum mi'atun, mutum 100 ba su shiga wannan rikicin ba. Ballam yablughu 30, waɗanda suka shiga wannan rikicin ba su wuce mutum 30 ba. Waɗanda ma suka shiga wannan rikici, sahabban manzon Allah gaba ɗayansu ba su wuce mutum 30 ba, sauran fa ba su sa hannu a cikin rikicin ba. Ibn Taymiyyah ya kawo wannan magana a cikin Minhajus Sunnah an-Nabawiyya, mujallad na 6, shafin 129, yana cewa wa hadha al-isnad min asahhi al-asanid ala wajhi al-ard, kuma labarin ingantacce ne. Idan aka ce mutum 10,000 waɗanda suka shiga rikici ba su wuce mutum 30 ba, su kaga kenan sauran ba, sauran sahabban ba su shiga wannan rikicin ba. Waɗannan 30 ɗin su kansu ba su shiga saboda son zuciya ba, wanda ya zo cikin bayanin Ibn Kathir a littafin Al-Ba'ith al-Hasis, wanda ya kawo sharhin Iftisar Ulumul Hadith, in ka dubi sharhi na 155, annahu lam yakun fi al-fariqayn mi'atun min as-sahaba, duk sassan mayaƙan da aka samu gaba ɗaya in ka kirga sahabban manzon Allah ba su wuce mutum 100 ba, in ma sun kai a duka ɓangarori. Amma shi Muhammad bin Sirin ya ce ba su kai mutum 30 ba, sauran sahabban manzon Allah ba su shiga wannan rikicin ba. To sai ya zama to ka kyamaci dukkan sahabban annabi Muhammad, saboda abin da ya auku a tsakanin wasu 'yan tsirarun sahabbai, kuma su ma kansu ba san zuciya ba ne. Ibn Hajar a littafin Fathul Bari, mujallad na 13, shafi 37, ya ce yana da kyau ka sani ittafaqa ahlu sunna, duk malaman sunna sun yi ittifaki, ala wujubi man itta'ani ala ahadin min as-sahaba, duk ahlu sunna malaman sunna sun yi ittifaki akan cewa wajibi ne a hana wani mai sukan wani daga cikin sahabban manzon Allah bisababi ma waka Allah min zalika, wato karka yarda ka soki wani sahabi saboda abin da ya auku, karka yarda. Wannan ittifaqan duk malaman sunna sun tsaya maka da walau arfan muhikamin, ko da misali zaka karanta tarihi, rikici da ya auku a tsakanin waɗannan sahabbai, sai ya zama to ka gane ga mai gaskiya a cikin su. Walau arfan muhikamin, baka da ikon su kan ɗaya sahabi din, li'annahum lam yuqatilu fi tilka al-durub illa an ijtihad, saboda dukkan su sahabban wallahi babu mai son zuciya, kowannen su yana rike da hujja ne, yana rike da wata fahimta ce ta Al-Qur'ani da kuma hadisin manzon Allah. Wa qad afa Allahu ta'ala 'anil mukhti'i fil ijtihad, shi da Ibn Hajar yace kuma Allah ya gafartawa mutumin da yayi kuskure ta wajen kokarin riko da gaskiya. Kana kokarin rike gaskiya sai kai kuskure, Allah ya ce ya gafarta maka. Bal sabata annahu yu'jaru ajran wahidan, Ibn Hajar ya ce kai abinda ma ya tabbata za a baka lada, ladan nan guda daya, idan kai kuskure kana kokarin kai riko da gaskiya sai ka samu kuskure, to kana da lada guda daya. Wa annal musiba yu'jaru ajrayn, idan kuma mutum ya dace to sai ya samu lada kashi. Wannan shine ladan al-ijtihad. Idan ka dubi Al-Qur'ani kai ka sani Allah tabaraka wa ta'ala ya yi magana, wannan magana ita ta sa malaman suna suka yi ijimai akan cewar wajibi ne musulmi ya kame harshensa game da aiban ta wani sahabin manzon Allah. Me ya faru lokacin da aka tafi yakin Tabuk aka dawo? Manzon Allah ya kusa barin duniya, domin yakin Tabuk shi ne yaki na ƙarshe wanda manzon Allah ya yi. Sai Allah ya saukar da suratul Bara'a, in ka dubi aya ta 117, Allah bai yadda manzon Allah ya bar duniya ba sai da ya saukar da wata shaida, laqad taba Allahu 'ala an-nabi, Allah ya yafe ma annabi Muhammad, wal muhajirina, Allah ya yafe ma duk waɗanda suka yi hijira saboda addinin Allah, wal ansari,
Allah ya yabe wa musulmai sahabban manzon Allah mazauna garin Madina alladina tabaru wadanda suka bi annabi Muhammad fi sa'atil usra a wani lokaci mai wuyan sha'ani suka bi manzon Allah aka tafi yakin Tabuka min ba'di ma kana yazid qulubu fariqin min baya ga cewar suka kan wani sashi yayi kusa ya karkata saboda nisan tafiya a tsakanin Madina da kuma Tabuka nisan ya kai iya amma duk da haka sahabbai sun yi wannan tafiya wasu ma a ƙasa sai Allah ya sake cewa sun mata ba alaihi sannan kuma Allah ya yafe musu innahu bihim ra'ufur rahim lalle Allah in dai game da sahabbai ne Allah mai tausayi ne Allah mai jinƙai Allah ya faɗi wannan a cikin alƙur'ani ka san fa Allah ya san jiya ya san yau ya san gobe Allah ya sani za a samu sabani a tsakanin sahabban nan amma Allah ya ce ya yafe musu ya ƙara maimaitawa domin ka duba wannan aya saboda yanda kamar Allah madaukake yana martani ne ga wanda daga baya zai ga cewa sahabban nan ba su dace a yafe musu ba da farko yace laqad taballahu kaga ya fara da cewa ya yafe da yazo karshe sai yace summa taba alayhi sannan kuma ya yafe kamar yana tauki ne yana tabbatar da ya fa yafe din inda sahabban manzon Allah ne saboda ka tun malamin sunna yana hattara game da taba sahabban annabi Muhammad saboda ayoyin alqur'ani da hadisan manzon Allah matukar mutum ba zai bi san zuciya in ka dubi littafin risala ta Abdullah ibn Abi Zaid al-Qayrawani wanda littafin risala ya shahara shi wannan malami ya rasu a hijira ta 410 shekararsa 1134 rabuwarsa da duniya a yau mai littafin risala Allah ya mishi rahama amma in ka dubi littafin risala za ka ga abin da yake cewa wa Allah yukara ahadun min sahabatir rasuli kada a ambaci wani daga cikin sahabban manzon Allah illa bi ahsani dhikrin sai dai ambato mafi kyau wal imsaku amma shajara bainahum akame baki game da rikici da ya auku a tsakaninsu wa annahum ahaqqu an-nasi an yutamassa lahum ahsanul makarij idan akwai mutanen da ya kamata a faɗi magana mafi kyau a kansu to sahabban manzon Allah wa yudhallu bihim ahsanul madahib idan akwai waɗanda ya kamata a yi musu kyakkyawan zato a kan tafarkinsu yana da kyau to babu shakka sahabban manzon Allah ne wa ta'atu li a'immatil muslimin bi ulati umurihim wa ulama'ihim wa ittiba'u salafis salih sai yace wa iktifa'u atharihim wal istighfaru lahum me litan risala yace a nima musu gafaran Allah kaga sai ya dace da aqidar salafus salih duk malaman sunna haka suke fada haka nan al imam al-qurtubi yana tafsirin surat al-hujurat yace la yajuzu an yusaba ila ahadin min as-sahaba khata'un maqtu'un bihi ba daidai bane a danganta wani kuskure a tabbatar da wani kuskure ga wani daga cikin sahabban manzon Allah maqtu'un bihi in kan kulluhum ijtahadu fi ma fa'al saboda duk abin da suka aikata kokarin riko da gaskiya ne wa aradu Allah azza wa jalla kuma suna nufin su samu yardan Allah magoya mai ɗaukaka wa hum kulluhum lana a'imma su sahabban manzon Allah gaba ɗayansu shugabanni ne gare mu wa qad ta'abbadna bil kaffi amma shajara bainahum ibada ce ga ahlus sunna mu kame bakunan mu game da aibar da wani sahabi wannan ibada ce inji al-imam al-qurtubi ta gefen ahlus sunna mutum ya tsare harshensa bai aibar da wani sahabi ba wannan ibada ce wa Allah nazkuruhum illa bi ahsana dhikri kamar yanda mai littafin risala yake faɗa haka al-imam al-qurtubi yake faɗa kar mu ambaci wani sahabi face da kyakkyawan ambato li hurmati suhbati saboda me saboda hurmi da suka samu na cewar sun yi zamani da annabi Muhammad wannan kadai babu shakka babban daraja ce kai ka suranta wanda zai yi mafarki ya gama zaman Allah wannan yinin gaba ɗaya a farin ciki yake
to ina ga wanda ya zauna da manzon Allah, mutumin da ya taimaki Annabi Muhammad, wanda ya zama ya riga mu imani, ya gabatar da ayyukan kware kafin ma zamanin mu ya zo. Saboda haka yasa suna da wata daraja ne hurmatin suhba, kuma bari har an samu hani daga bakin manzon Allah. Wa anna Allaha ghafara lahum wa akhbara bi ridha anhum, ayoyin Al-Qur'ani sun tabbatar Allah ya gafarta musu, Allah ya yarda da su. Idan ka dubi Al-Qur'ani zaka tabbatar da wannan. Saboda haka idan mutum ya ce zai zagi sahabban manzon Allah, babu shakka hujjar da zai iya samu ya kare kansa babu ita. Don haka haddari ne babba. Wannan ya taba littafin Al-Imam Safarini, littafin da ake kira Lawami'ul Anwar al-Bahiyya, mujallad fi shafi na 385, ya kawo hadisin Anas bin Malik. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace, idza arada Allahu ta'ala bi rajulin min ummati khaira, idan Allah ya yi kan alkhairi ga wani daga cikin al'ummar Annabi, idan akwai musulmi da Allah ya yi kan alkhairi gare shi, alqa hubba ashabi fi qalbihi, sai Allah ya jefa son sahabbai a zuciyar shi. Hadisin yana sunan Tirmidhi, ya zo min hadisi Abdullah ibn Mughaffal, Allah ya kara masa yarda. Manzo Allah ke cewa, Allah Allah fi ashabi, ina gama ku da Allah game da sahabbaina, la tattakhiduhum garban ba'di, kada a waye gari kun mai da su target na zagi da batanci a bayan latin. Faman ahabbahum fa bi hubbi ahabbahum, duk wanda ya so sahabbai ai saboda soyayya ta yake son su. Waman abghadahum fa bi hubbi abghadahum, idan mutum ya ki sahabbai to ai saboda kina yasa yake kin su. Waman azahum faqad azani, wanda ya cutar da su to ya cutar da ni. Waman azani faqad azal Allah ta'ala, wanda ya cutar da ni, wanda ya batanci gare ni to ya batanci ga Allah. Waman azal Allah, duk wanda ya batanci ga Allah ba yushiku an ya'budahu, to babu shakka Allah zai kama shi. Wannan hadisin yana da rauni kamar yadda zuwa da'if Tirmidhi, hadisi na 4862, yana da'if Jami' Saghir, hadisi na 2259. Amma al-Imam Safarini yace, wallazi ajma'a alayhi ahlus sunnati wal jama'a, abinda ahlus sunna suka tabbata akai, fahimtar su ta zo daya, annahu yajibu ala kulli ahadin tazkiyatu jami'i sahaba, wajibi ne ga musulmi, kowane musulmi ya tsarkake dukkan sahabban manzon Allah, bi isbatil adalati lahum, ka tabbatar dukkan su suna da adalci. Me yasa? Saboda in ka ce dukkan su ba su da adalci, ko ka ce ba su da adalci, ka ƙaryata Allah. Al-Qur'ani da kake karantawa, Allah ya tabbatar ya yarda da su. Shin Allah zai yarda da mutumin banza? Saboda haka yasa in kana so ka tsira, to ka yarda cewa sahabban manzon Allah masu adalci. Kuma in ka dubi duniya kanta, wallahi in ban da aikin sahabbai da musulunci an ga bayansa tun daɗewa. Manzon Allah yana barin duniya, aikin da sahabbai suka ɗauka kenan, daga wanda ya tafi yaƙi 30 sai mai 40 sai mai 50, ni na tabbata kai ko ɗaya baka tafi gwajin su, guda ɗaya dai tukun baka yi ba. Daga wanda ya tafi gabacin duniya, ba a kai ƙarshen sahabban manzon Allah ba sai da musulunci ya isa China, sai da musulunci ya isa Rasha, sai da Allah ya sa aka karɓe Baitul Maqdis, aka waye gari a duk duniya, babu wanda yake zama barazana ga addinin musulunci. Wallahi sahabbai su kare ba, sai da aka waye gari duk duniya, babu mai ƙarfin musulmi, babu wanda ya isa ya taba musulmi ya kwana lafiya. To dalilin da yasa kaga kenan yanzu ake kyale mu, saboda in ka taba musulmin gabas akwai wani a yamma, in ka taba da yamma akwai wani a kudu, akwai wani a arewa. Musulman suna da yawa, saboda me? Aikin su waye? Aikin sahabban Annabi Muhammad shine yake, wal kaffi an al-tawani fihim, aqidar ahlus sunna ita ce mutum ya kame bakinsa kada ya suka ga sahabbai, wa sana'i alaihim, ka riga ya goga sahabban manzon Allah. Faqad asna Allah subhanahu alaihim, Allah ya yabi sahabbai, fi iddati ayatin min kitabi al-aziz, ayoyi da yawa a cikin littafin Al-Qur'ani. Ala annahu
lahu lam yarid anillahi wala ar rasulihi fihim shay'un. Al-Imam Safarini yace kai ka aje a ce ba a taba samun aya ba, ba a taba samun hadisi daga manzon Allah ba. La awjabatil halu allati kanu alaiha, in ka dubi rayuwarsu kadai wallahi kai ka sani babu mutane kamar su. Idan za ka yi adalci min al-hijra wal jihadi wa nusratid din wa basalil muhaji wal amwali wa katilil abadi wal auladi wal munasahata fid din wa quwwatil imani wal yaqini al qat'u bi ta'dilihi. Ka dubi rayuwarsu, an kashe iyaye, an kashe yaya, an raba su da mata, sun yi kaura, sun rabu da dukiyarsu kawai saboda addinin Allah. A ce waɗannan su ne abin zaki ga musulmi sai dai kafir. Haza mazhabu kaffatil umma, wannan shi ne tafarkin dukkan al'ummar manzon Allah. Wa man alayhi al-mu'awwil min al-a'imma. Al-Imam Safarini ya ce in ka dubi tarihin musulunci tun tsawon addinin musulunci shekara 1400, duk wani malami da ake la'akari da iliminsa a tarihi, to abin da na faɗa shi yake faɗa. Idan ka ga wanda ya faɗi saɓanin haka, to ba a san ba da shi ba. Wannan ya zo a kitabun sunna na Abdullahi bin al-Imam Ahmad bin Hanbal, Allah ya mishi rahama. Kitabun sunna na al-Imam Ahmad ya kawo shi a mujallal Nabi Shafi na 536 har zuwa Shafi 592. Al-Imam an-Nawawi a sharh sahih Muslim yana juzi na 16 Shafi 93 yace wa alam, ya kamata ka sani anna sabba sahaba, zagin sahaba annabi Muhammad, haramun min al-fawahish al-muharramat, haramun ne kuma yana daga cikin alfasha. Kaga kenan ba karamin haramun ba, haramun ne babba. Al-qawi iya yana cewa sabbu ahadin min al-ma'asi, zagin ɗaya daga cikin sahabbai yana daga cikin ayyukansa al-kaba'i. Wa mazhabuna wa mazhabul jumhur, abinda akasarin malaman sunna suka tabbata akai shine annahu yu'azzar wa la yuqtal, ba a kashe mutum saboda ya zagi sahabban manzon Allah. Wannan ita ce fahimtar akasarin malaman sunna. Amma babu shakka yu'azzar, yani yu'azzar, za a hore shi, kenan ana iya masa wani hukunci, amma ba wanda ya kai ga kisa. Amma kasashin mazhaban al-Imam Malik ba, saboda al-Imam Malik yana da tsanani game da sahabban annabi Muhammad. Aka samu masu bin masabata malikiya, ba'dul malikiya, bi annahu yuqtal, hukuncin kisa ne akan wanda zai zagi sahabban manzon Allah. Akwai wannan fahimta, kaga yake nuna maka haɗarin mutum ya zagi sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai abu na ƙarshe, wato shine maganar malamin, yace hujja ta biyu, inna Allaha tabaraka wa ta'ala, Allah mai albarka da ɗaukaka, na bara ila ahli Badar, Allah madaukaki ya dubi waɗanda suka halarci yakin Badar. Fa qala, sai ya ce i'malu ma shi'tum, ku aikata abin da kuka ga dama. Fa inni qad ghafartu lakum, saboda na gafarta muku. Wallahi wannan ba ƙaramar daraja ba ce ga sahabban manzon Allah, wannan ba ƙaramar daraja ba ce. Kuma hadisin muttafaqun alayh, yana sahihul Bukhari, yana sahih Muslim. Allah ya ce in dai ka halarci yakin Badar, to je ka aikata abin da ka ga dama don na gafarta maka. Kaga kenan gafaran baya ta shafi gaba. Na gafarta maka, don haka gaba ma je ka yi abin da za ka yi. Wato wannan ya samu sababi na saukar suratul Mumtahina, ya ayyuhallazina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya. In ka dubi fathul bari, kitabul magazi, mujallal karshe 181, asali an samu yarjejeniya a tsakanin annabi Muhammad da Qurayshawa, mutanen Makka. An kulla alqawari alladhi waqa'a bil Hudaybiyya, an kulla alqawari, za a zauna lafiya a tsakanin musulmai da mutanen Makka. Kaga an yi yaƙi, an yi yaƙin Badar, an yi yaƙin Uhud, an yi yaƙin Al-Khandaq, to su Qurayshawa sun gaji. Saboda ka suka nemi a rubuta sulhu, aka yi sulhu da manzon Allah. To amma wannan sulhu an rubuta akwai sharadi. Wannan ya kawo a Sahih Bukhari, babu ghazwatil fath wa ma ba'atha Hatib bin Abi Balta ila ahli Makka.
falamma atima rasulullahi masir ila makka ana nan sai mutanen makka suka warware alƙawarin da aka yi wannan so na zaman lafiya sai suka warware to tunda sun warware wannan sulhu kaga kenan yaki ya dawo manzo Allah sai ya sha samarar sai tafi yaki sai yaki makka sai yaki mutanen makka lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wannan yaki kuma abu ne wanda an bar shi sirri saboda mutanen makka kar su sani sai Hatim bin Abi Balta'a wani sahabin manzon Allah ne Hatim bin Abi Balta'a sai ya rubuta takarda ya aika wa mutanen makka yubiruhum bidalika yana ba su labari ai ga Annabi Muhammad zai taho makka da yaki kuma yana cikin sahabban manzon Allah kuma aqahu imra'atan min Zainab ya kira wata mace ya ba ta wasiƙa yace ga wasiƙa ki kai wa mutanen makka ita wannan mata ta dauki wasiƙa ta tafi da shi wasiƙar abin da ke cikin wasiƙar ma an sani abin da ya rubuta shi ne amma ba'du ya ma'ashara quraish fa inna rasulallahi ja'akum bi jayshin kallayl yasiru kas-sayl fa wallahi law ja'akum wahdahu lanasarahu Allah wa anjaza lahu wa'dahu fanzuru li anfusikum iya kan wasiƙar kenan sai ce wassala da kaga wasiƙar yana cewa ya ku mutanen makka manzon Allah kaga yadda ya kira shi fa inna rasulallah manzon Allah ja'akum bi jayshin kallayl yana tafe zai zo makka da runduna yawan mutanen kaman duhun dare zai taho da mutane yawan su ya kai duhun dare yasiru kas-sayl kuma tafiyar da zai yi saurin tafiyar kamar tafiyar ambaliyar ruwa saboda ka in ya tashi daga makka iso madina iso wasa makka ba zai dade ba sai ya ce fa wallahi na rantsa muku da Allah ta yadda zaka gane ba manabi ki bane ya ce law ja'akum wahdahu da annabi zai zo shi kadai ba kowa la nasarahu Allah wallahi Allah zai bashi nasara wa anjaza lahu wa'dahu kuma Allah zai tabbatar da alƙawarin da ya mishi ashe kaga ba munafiki bane yace fanzuru li anfusikum saboda haka ni dai ina ga ku dubi matsayin ku dubi halin da kuke ciki wa salam sai ba ta wasiƙa a cikin wannan yana sahih bukhari kitab al-jihad wa siya babul jasusi ubaydullah bin abi rafi' ya ba da labarin sayyidina ali bin abi talib yana cewa ba asali rasulullahi ana wa zubair wal miqdad bin al aswad wanda Allah sai ya kira sayyidina ali az-zubair bin al awwal al miqdad bin al aswad dukkan su suna cikin asabiqun al awwal manyan sahabbai ne kuma wadanda suka fara musulunta wanda Allah sai ya ce musu in talibu hatta ta'tu rawbata khakhin fa inna biha qina maza ku haudoki ku yi sukuwa ku yi sauri ku isa wani guri sai manzo Allah ya tabbata sunan gurin in kun isa za ku tarar da wata mace wa ma'aha kitabu akwai wasiƙa a tare da ita fa ku buhu minha ku karbe wasiƙar ku dawo da shi wannan ba mu'jiza bace ga manzo Allah an yi abu a koye an tura sako fal talaqna sayyidina Ali ce muka kama tafiya ta'ada bina khayruna muna sukuwa da dawakan hatta ta haina ila rauba har da muka iso wannan guri da manzon Allah ya faɗa fai da nahnu bi qaina sai ga mace ko akan ragumi kamar yadda manzon Allah ya faɗa shine al-Imam an-Nawawi yana sharhin wannan labari a sharh sahih Muslim juz'i na 16 shafi na 55 yace sunan matan Saratu maulatu li Imran bin Abi Sayfiyyin al-Quraysh har sunanta al-Sayyid shine al-Imam an-Nawawi yace fi hadha mu'jizatun zahira li rasulillah babu shakka wannan mu'jiza ce a bayyane ga manzon Allah mu'jiza ce dan babu wanda ya sani amma gashi annabi Allah ya sanar da shi wa fi hatu askarin jawasis bi qira'ati kutubihim sawan kana rajulan aw imra'a wannan shi ya nuna cewar ana keta al'amarin wato dan leken asiri وفيه حق ستر المفسد اذا كان فيه مصلحه تو شي يدا ابو عبد الرحمن السلمي يبدا لباري روايه سيدنا علي بن ابي طالب يجي لوكاشن ده منزل الله يا ايكم روايه تبيو
da sayyidina ali da abu marsadin al-gadawi sunan shi kannaz bin husayn sannan akwai az-zubair bin al-awwa wa kulluna farisun kowa yana kan doki manzo allah ya ce maza maza ku je za ku ga wasika tare da wannan mata lokacin da suka iso sayyidina ali ya ce mata akhrijil kitaba fito da wasikar da aka baki sai ta ce ma mai ilimin kitabe ni ba wata wasika tare da suka ce latukuri jannal kitaba aw latulqi yannasiyaba ko dai a ba mu wasika ko mu yi wa mutum tsiraici ba su saba maganar manzon Allah ko dai ki ba da wasika ko ku za mu cire miki tufafi killa-killa sai mun nemo inda wasikar da yake fa akhrajat sai ta fitar da wasika min iqasiha ta yi kitso ta sa wasikar sannan ta jefa shi ta baya nan ma kuma ta yi damara da shi babu mai iya sani in ba Allah fa ataina bihi rasulullah sai ga shi mun iso madina mun zo da wasika ga manzon Allah fa idza fihi sai ga wasikar aka bude manzon Allah ya karanta min hawtib bin abi balta'a da suna kome a rubuce wannan wasika daga hawtib bin abi balta'a ne ila kunasu min al-mushrikin min ahli makka ya aika mu wasu mutane kuma kafirai ne mutanen makka yukhbiruhum bi ba'd amri rasulillah yana ba su labarin abinda annabi yayin shirin zai yi fa qala rasulullah sai manzo Allah ya kira hawtib bin abi balta'a ya ce ha ya hawtib ma hadha ya kai hatun menene wannan sai hatun bin abi balta ya ce ya rasulullah la ta'jal alai karka min garaje yace ya rasulullah kada kai min garaje inni kuntu imra'an mulsaqan fi quraish wa lam akun min anfusiha ni ba mutumin makka bane ba ni kuma bana cikin quraishawa amma akwai iyali na tare da su yace yukhbirun bi ba'd yace abinda yasa ne wa kana ma'aka min al-muhajirin lahum karabatun bi makka kamar kai akwai al-muhajirun duk al-muhajirun din da suka hijira daga makka suna da yan uwa amma ni ba ni da wasu yan uwa a garin makka yahmuna bihi ahlihim wa ahwalihim wadanda za su iya kare musu dukiya fa ahbabtu idha fatani dhalika min an-nasab fihim tunda ni ba ni da dangantaka na quraishawa da su an attakila indahum yada bari in yi wani abu wanda zai sa ni ma a tsare min iyalai yahmuna biha qarabati za su tsare min iyalai saboda idan aka ce an faɗo gari da yaƙi to ba sai abin da ya faru babu mai iya kimanta ka'adin da zai faru wa ma fa'altu kufran wal irtidadan abinda na yi wasiƙar da na rubuta ba kafirci na yi nufi ba kuma ban yi ridda ba wala ribun bil kufri ba'da islami ban ma yarda da kafirci ba tun da na musulunta sai manzo Allah ya ce laqad sadaqakum ya faɗa muku gaskiya sai na umar ya ce ya rasulullah da'ani adribu unuka hadha almunafiq ka banni in filla kan wannan munafiki wato shi manzo Allah sai na umar yana ganin kai abin barnar kai yawa a ce an yafe ma wannan mutum kuma gashi ya tabbata munafiki sai manzo Allah ya juya ya kai su ya kalli sayyidina Umar yace innahu qad shahida badran hatib bin abi balta'a fa ya yakin badar ya kai umar wa ma yadrika kai umar baka ma sani ba la anna allah an yakuna qad tala'a ala ahli badr allah ya tsinkaye mutanen badar yace musu ihmanu ma shi itun ku yi duk abin da kuka ga dama fa kad gafartu lakum saboda na gafarta ku manzo Allah yake gaya ma sayyidina Umar ka duba abinda Hazib ya aikata amma manzo Allah yake cewa ai Allah ya ce ya gafarta wa wanda ya aikata yakin Badr akwai riwaya da ta zo manzo Allah yake masa alaysa qad shahida badran lokacin sayyidina Umar yake a bashi damar yin da kansa manzo Allah yake ashe Hatib bai halarci yakin Badr ba kana sayyidina Umar yake bala kare ko walakin huna kasa ko da ya halarci yakin Badr yanzu da ya warware fa qara'a ada'aka alayhi saboda gashi ya taimaka wa makiyanka shine manzo Allah ya ce to Allah ya ce in dai mutum ya halarci yakin Badr ya abin da ya ga dama wato babu shugaba kamar manzo Allah
babu mai hakuri irin na manzon Allah, babu mai hikima gudanar da al'amura kamar annabi Muhammad. Kaga shi Allah ya sanar da gaibi game da labarin wasiƙa, manzon Allah ya kira wasu ya tura aka dawo da wasiƙa, amma annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi garaje na aiki da zuciyarsa ba, sai da ya kira Hatib ya ce ma haza meye wannan, da ya bashi bayani manzon Allah ya ce zakat sadaka kun gaskiya ya faɗa mu. Allah ka sa mu iya koyi da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi yana sahih Bukhari kuma yana sahih Muslim fi kitab fadail as-sahaba. Akwai babi musamman da al-Imam Muslim yayi, babu min fadail ahli Badr radiyallahu anhum, da kuma qissatu abi Hatib bin abi Balqa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.